Daga ƙarshe dai, jam'iyyar PDP ta kori Wikee, ministan babban birnin tarayyar Najeriya da wasu 'ya'yanta irin su tsohon gwamnan Ekiti Ayodele Fayoshe da tsohon sakataren jam'iyyar Samuel Anyawun. Wani babban mafarki da wasu mambobin jam'iyyar PDP suka jima da shi ya zama gaske. A taron gangamin da PDP ke gudanarwa a Ibadan, babban birnin jihar Oyo, jaridar Daily Trust ta rawaito Chief Olabode George, tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar na kudu, a matsayin wanda ya gabatar da ƙudurin korar mutanen a zaman taron. Sa'annan shugaban PDP na jihar Bauchi Honorable Sama'ila Burga ya mara masa baya. A kwanakin baya, ɓangaren jam'iyyar da ke goyon bayan Wikee sun kai ƙara kotu domin dakatar da taron, amma PDP ta samu nasarar hukuncin kotun jihar Oyo da ya bayar da damar gudanar da wannan gangami. Kafin wannan taro dai, shugaban kwamitin amintattu na ɓangaren Wikee, Mao Ohuabuwan, ya ce duk wanda ya je Ibadan domin taron tamkar ya je yawon buɗe ido ne, domin ba zai samu karɓuwa ba ta fuskar dokar ƙasa da ta jam'iyya. Shi ma Abdurrahman Muhammad, muƙaddashin shugaban PDP na ɓangaren Wikee, ya umarci 'ya'yan jam'iyyar da su zauna a gidajensu, yana mai cewa ɓangaren su zai ci gaba da neman haɗin kai da ƙarfafa jam'iyyar a jihohi 36 da babban birnin tarayya Abuja. Kazalika, kafin wannan lokaci da ake ci gaba da dambarwa a jam'iyyar, Nyesom Wikee ya gode wa magoya bayansa saboda tsayawa kai da fata da kare jam'iyya da ya ce, yana mai fatar cewa ɓangaren nasa ba zai taɓa karya dokar jam'iyyar ba, kuma ba za su yarda a tsoratar da su ba. Babban taron na PDP na ƙasa dai ya gamu da cikas iri-iri, tun daga umarnin kotu zuwa rashin halartar wasu gwamnoni taron, baya ga shari'ar da tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ke yi da kwamitin shirya gangamin da ke ƙarƙashin kulawar gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umar Fintiri da dai sauransu. DCL Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa. DCL Hausa. Daga ƙarshe dai, jam'iyyar PDP ta kori Wikee, ministan babban birnin tarayyar Najeriya da wasu 'ya'yanta irin su tsohon gwamnan Ekiti Ayodele Fayoshe da tsohon sakataren jam'iyyar Samuel Anyawun. Wani babban mafarki da wasu mambobin jam'iyyar PDP suka jima da shi ya zama gaske. A taron gangamin da PDP ke gudanarwa a Ibadan, babban birnin jihar Oyo, jaridar Daily Trust ta rawaito Chief Olabode George, tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar na kudu, a matsayin wanda ya gabatar da ƙudurin korar mutanen a zaman taron. Sa'annan shugaban PDP na jihar Bauchi Honorable Sama'ila Burga ya mara masa baya. A kwanakin baya, ɓangaren jam'iyyar da ke goyon bayan Wikee sun kai ƙara kotu domin dakatar da taron, amma PDP ta samu nasarar hukuncin kotun jihar Oyo da ya bayar da damar gudanar da wannan gangami. Kafin wannan taro dai, shugaban kwamitin amintattu na ɓangaren Wikee, Mao Ohuabuwan, ya ce duk wanda ya je Ibadan domin taron tamkar ya je yawon buɗe ido ne, domin ba zai samu karɓuwa ba ta fuskar dokar ƙasa da ta jam'iyya. Shi ma Abdurrahman Muhammad, muƙaddashin shugaban PDP na ɓangaren Wikee, ya umarci 'ya'yan jam'iyyar da su zauna a gidajensu, yana mai cewa ɓangaren su zai ci gaba da neman haɗin kai da ƙarfafa jam'iyyar a jihohi 36 da babban birnin tarayya Abuja. Kazalika, kafin wannan lokaci da ake ci gaba da dambarwa a jam'iyyar, Nyesom Wikee ya gode wa magoya bayansa saboda tsayawa kai da fata da kare jam'iyya da ya ce, yana mai fatar cewa ɓangaren nasa ba zai taɓa karya dokar jam'iyyar ba, kuma ba za su yarda a tsoratar da su ba. Babban taron na PDP na ƙasa dai ya gamu da cikas iri-iri, tun daga umarnin kotu zuwa rashin halartar wasu gwamnoni taron, baya ga shari'ar da tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ke yi da kwamitin shirya gangamin da ke ƙarƙashin kulawar gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umar Fintiri da dai sauransu. DCL Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa. DCL Hausa.